Bismillah, Allah. Na ba ku kada nama, wallahi bismillah. Bismillah, wallahi. Na ba ku kada nama. Ko sai an shiga daga. Daga dire sai arewa sai can gama shagon nan. Zasu tambaye ka. Bismillah, wallahi na ba ku kada. Wallahi. Ku tsaka shi da shi da kawai. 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 Wallahi. Ku ts